وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina cikin karatu wannan ne mai rake jiya game da shadda. Jiya na yi bayani cewa cikin makarantu muna gwada yaran kuskure da yi amma muna kuskure mai haihu larabi muna kuskure ba mu san cewa muna kuskure ba. Shi na ce lokaci ya kai mu tara wannan kuskure. Gare ne wannan kuskure na ce su dewa cikin hurufin jayayya idan muna gwada yaran hurufin jayayya muna zana wanda nan wani a shadda shi muna kokarin kare wannan ransu. Shi na ce wanda ransu ne ana rubuta wannan ransu amma ba a faduwa, ana rubuta amma ba a faduwa. Duk da wanda ransu ya fi mare fadi idan muna hurufin jayayya wanda ransu kan mu farci ba da samu mare fadi saboda faduwarsa kuskure ne. Shi na ce cikin alhamdulillah abin gafuwar cikin hurufin jayayya idan muna so mu gama yawo yadda ake gama rubutu ya kamata mu yadda alhamdulillah cikin alhamdulillah abinda muke farci ba ke duka mun zana shi, amma cikin alhamdulillah akwai abubuwa muna zana su ba mu fare su. Isa kullum idan muna so mu gama hurufin jayayya ko kai alhamdulillah in da kuma kai alhamdulillah to dole ne inda akwai shadda ka raba shi biyu, wanda shi ne sirrin rage shadda ba farba. Idan kana da yin yaro hurufin jayayya kuma mai alifata da mai ka gama su ya kamata kuma kai alhamdulillah. In sai ka kuma kai alhamdulillah dole ne duk inda akwai shadda ka raba shi ba da so ka bane. Ku ba da misali da wannan kawo daga ayat da ke Ar-Rahmani Ar-Rahim wanda alhamdul mushahid kenan cikin Qur'ani haka aka Ar-Rahmani Ar-Rahim. Idan muna so mu gwada yawo yadda zai gama hurufai, idan muna so mu gwada yawo yadda zai yi yayin hurufin jayayya yayin gama mu koya mai ba mu gwada mai kyau ga hannu. Ina ba mu ko cikin alhamdulillah mu kawo shi haka. Ar-Rahim wanda Ar-Rahmani Ar-Rahim ga shi ne daga duk wanda ya duba ya ga daga akwai wani misali sam to wannan ga alhamdul mushahid ne. To idan za mu yi hurufin jayayya ba mu da hanya gashi nan arwa akwai shadda amma shadda ga ya farta ne mafadi sai mu ce alif fata a rawu sukun yana ko rawu fata ra yana ko arwa da ke dinga ka sai ke dinga ba yin zai ga yin fadi ba yin zai ko ga shadda da wace arwa za mu fadi da shadda ta fadi ba da sura ba. Ita ce mu kowane yaro ke da yadda dana spell arwa ka ce alif fata a rawu sukun rawu fata wa arwa to gani ni na shadda take shaddan ta fadi. Kada zuwa wani cikin littattafai wani da ya zana Allah mutum me yasa an zana Allah idan an zana Allah shadda na buga amma kai na da yawo kai ma da ne ka bar shadda ta fadi ka da shi Allah alif fata la usul Allah fata la madru alif la Allah. Idan ba ka sani ba kai wai da yawo alif fata la mushadda kai ba kai ya ba ko ka bar yaran sun bace ba ka sani ba ko ka bar yaran sun bace. Isa Allah amma in dai ya ga gwada wani jayayya ka fasa shi ka koma da shi haka Allah alif fata la musul alif la fata la madru alif la Allah Ar-Rahmani
ka kuma shi ne alhamdu a'udhu ba haka ba kuskure wanda kuskure ita za mu yi rubutu jayya wanda rubutu zai ba mu abin da muke so shi ne mu kuma shi ne alhamdu a'udhu shi mu ce alif fata a rawu sukun ar rawu fata ra ar-ra hawu sukun ra ar-ra mim fata ma مد الف را مد الف ما الرحمن من كسراني الرحمن الرحيم الف فتاء راء سكون راء فتاء راء الرا حاء كسراني مد الياء الرحيم من كسراني الرحيم يعني ina shakka ina take ta fadi ba ni so ta fadi amma dole ne idan na so yi hurufi da ake ta so ba so ba wannan shadda ta fadi isa ne so kun gane gaba wannan shadda mujarrad kamsi ne ana sanawa amma ni malam idan zan da maka hurufi jariya ban fadi shadda kai ba ina kuma da fasa wannan shadda kuma da hurufi da ganawa guda biyu na farko su na biyu imma kuma ko fata ko kasra bayan wannan mun yi video kamar 10 duk da mun ga wani mazi saboda mu yi bari a gano abin da muke zuwa insha Allah duk wanda video ke gare sa ya yi bari wanda ba su kan video ba su ma su kan video ya share video ko ina idan kana da danwa ina wani karatu kamar ya gato kamar da abin da akwai farko wanda muke nufi da da kuskure ne kan mu ya da kuskure har mu ya da kuskure saboda mun dauko imanin mu shi muna ta yadawa a lokaci kai ko muke gaskiya mu yi jara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh